babban diji muna nan bayan ka. Alhaji Shehu dange mai talakawa, baban Haris ayo ba dama mutum ya samu auki ko wata ɗauka daga ubangiji a rika kushe shi a rika zage shi ana abun nan nashi. Allah ya sauke gurin mai gidan nan baya kadai na ishe shi. Alhaji Shehu dawo ayo mai talakawa, wallahi zan gaya mishi dan na san da zai gane kowa wanda ya zo ya kushe mishi mai gida, wallahi na san ba zai gane shi. Ina zuwa. Assalamu alaikum. Uwar gida sarautar mata. Na ganki a zaune ke kadai. Berayen nan kwatan ba su daina shigo mana gida ba. Kin ta. Ta sallah na. Wani taɓa min ki. Kin san duk a karkarar nan ba wanda nake dagawa kafa a kan ki. Me aka yi? Na ga na shigo gidan nan. Na tarar da ke kina son fatu. Sane fa. Da ni aka taba a garin nan ai da sauki. Da a taba mai gidanka. Wallahi da ni aka taba a cikin garin nan da sauki. Wallahi da ni aka taba da sauki. Mai gidanka aka taba mana. Alhaji Shehu dange. La ha'ila illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gidan nan nawa. Da na doka wannan dan banza shashashan ya keto min ka gida. Waye taba min Alhaji Shehu? Waye ya taba min Alhaji Shehu na? Malam Lado mana. Ya zo gidan nan ba abun da bai faɗa ba akan mai gidanka. Ba abun da bai faɗa ba, ko da na je cikin ɗaki in dawo ya gudu. Wallahi kafin ka dawo an rada na so in mishi akai. Bori na fara tashi. Ina ga ina kika aje wannan sungumin nawa. Ina daki ko ina da. Ina. Gashi nan bayan ka. Wannan ko? Hakuri mai gida ina daga nan zan je farautar shi. Duk inda ya je faɗin karkarar nan wallahi ba zan bar shi ba. Diji nawa. Koyo ya ɗebo ruwan dafa kai. Yanzu kamar Alhaji Shehu dange a gidan nan da yake taimakon mu har a samu wani ya zo ya rika zagin shi. Ai wallahi yau Malam Lado ya ɗebo ruwan dafa kai shi. Na san yau ba zai share daɗi da mai gida ba. Bari in tashi in ce in ƙarasa wancan aikin da na yi. Wato wayar da talauci ne mana wannan garin. Maginanta da cijawa cikin bokoki. Yan na san nan ya fi zama. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barkan ku dai. Barka ka dai. Wannan nake nema da Allah, duk da na same ku kuna gaisa. Haka ne wallahi. Malam Lado nake nema ruwa a jallo. Malam Lado. Ina ganin ku wallahi Malam Lado. Wuri ɗaya ne za a samu. Wuri ɗaya ne za ka same shi. Ai mai Malam Hudu. A can mazan shi kwanci a icin bishiyar. Ake icin bishiyar Malam. Yanzu nan. Yanzu tsamin kalla yanda ka san daga nan har yau masira ba zan daina gudu ba sai na kama Lado. Duk karkarar nan ba wanda ya sai taɓa mai gida na yanzu ne wuce. Yanda ya taɓa mai gida wallahi. To in jin da lafiya. Allah ka sa lafiya. Na ko lafiya. Allah ka sa Cimina ne ya lafiya. tashi. Allah ka sa. Daga nan har yau masira ba zan daina gudu ba sai na kamo inda zan samu Malam Lado. Allah ka sa lafiya. Allah ka sa Sai an gama ku. Allah ka sa lafiya. Wannan. Hadda bi wannan mai nake wahala da.
La ilaha illallah. Ba alami ne ba. Haba malam Bello, ka tuna hakan amini na kace. La ilaha illallah. Wayo. Zarafi na sai na hukunta ka wallahi. Malam Bello. Ai, haka ji. Malam Bello ne ma. Yanda ka je gidana ka Ciwo wani ci wahala jo. kaga. Me ya hada ka da uban gidana? Dan kwata ƙarya ta ni ban zaki. Me gidana Alhaji wallahi ba zan yadda ba. Hele sai ka karɓi hukunci. Game da mi wai. Yanda ka ci min zarafi, ka je gidana har wurin iyali na ka keta min haddi. Ka zage uban gidana. Haba Malam Bello. Ka je har cikin gidana. Ka ci min zarafi, ka je Kyau wallahi ofe wai wallahi ƙarya ta. ina tausaya ma rayuwa. Wallahi ƙarya wallahi Malam Bello ba san da gida Alhaji. Ba san daga inda na fito ina neman ka. Wallahi ban sani ba. Yanda na zo nan sai na yanke hukunci. Yanzu ka zaɓi ɗaya. Waccan rijiyar. Kwarai. Me gaba 70 ta wannan karkarar ta. Sai ɗebar ruwa in sha. Ka ta kai gida. Sabanin wannan. Zan jefa ka ciki. La haula wala quwwata. Ko kuma wannan zungumin nawa ya sauka kanka. Ɗayan zaɓe ɗaya. Gaskiya kun maka ɗeba min ruwa in sha. Daga na sha ruwa kuma ka tafi da gida. Ina zuwa. Yawa. Ina zuwa. Malam Bello. Ina zuwa. Karfa ka gudu. Wallahi karfa. Ba dan gudu ba sai ya kai bayan. Wallahi. Ba si zamu.